yawwa gashi nan ma bismillah ga wuri nan zan zauna. Sannan ku da zuwa ko? Wannan mai gidana ne. Mawaƙi ne. Yana waƙa da su Naira Marley, su Wizkid ne, su Davido, su waye da su waye. Nan shagon ba AC ne? Shagon na ba AC ai. Kuma shi shagon da yake ka ga su fanka da su AC kai su rufiya mun kana samun tsoriyo ga. ya kake ya gajiya studion ka ya ba AC haka kasan ni na saba aiki a kudu ne ba na yi aiki a arewa shi yasa can mu muna da AC komai a wadace. Sorry sir. To kai ne waye a mawaƙan? Yanzu baka gane ni ba? Wallahi ban san ka ba. Kai ne wa? See my face baka gane ni ba? Wallahi ban gane. Kai ne wa? A to gaskiya baka bibiya baka kallon waƙoƙi ko? Ina kallo mana amma kai ne wato. Ka gane ba wannan bane ya kawo ne. Zan yi aiki ne ana. Baka da beat ne ka dan gogoda mu wa'insu beat din ka mana miji. Wani irin style kake yi? Kai. Kowane kiɗa kai ka iya hawa. Maye ne ni akan maganar waka maye ne ni. Kowane beat ka sama zan iya hawanta. Ba damuwa ba damuwa. Haka yi hawa kalangu. Ba abu kai maye ba ne ba. Ina cizon waka ba. Wannan kalangu zai yi. Zai. Yawwa mu fara. Mu je mana. Mu je mana. Da Allah ina zuwa. Da Allah. Ko dai kurma ne kai ne? No ka gane? Da Allah miti ne da Allah ina zuwa. Kallon ka ci uwarka. No ka gane ba. No ka gane? Ubanka. Zo wait ka gane? Ba wai za ka gare ni bane ka gane? Ka san dole abin ne sai mun ɗan tinki ka gane? Allah. Dan ci uwarka kai magana kai. Jimana. Fita shagon nan ko ban sa kama ka. Fita. Na ce ba mana ka gane? Wait sa ka gane? Ba. Okay sa. Sa. Okay. Sa.